For this one. Hello, Zubran. Na tashi shi aiki, Zubran. Na'am, ya kake? Wallahi alhamdulillah. Muna ta cikin. Muna ma kan aiki ma. Wallahi Allah muna kan aiki. A kaya bai iso ba, sai an jima da kaɗan. Ok, kamfalan nan. Allah tana kan aiki ta jibra. Ake da ayin. Gabari in mun koma kawai mun tsaya ta kira ka. Yawwa, mun koma gida ta kira. Nan gidaje ne. Now no one is covering your view. Lalle kwande na raba gini. Lamari ya kiyaye. Sorry. Hey. Bismillah wa ni'mal wakil. Wannan ba ruwan nan ban ruwan sama na su musu wannan. Ruwan sama ne. Wadan tsoro. Allah mai da alheri ba. Zo ka dauke shi da zai shiga cikin ɗakin shi. Ta ji? White shot please, white shot. Wasu masallatai.
nan gurin gida kanta da ina ruwan sama ya kawo motar tun daga ina ok dan zo nan magana